Ungozoma ba iya sana'a ba ce ga mata masu yawan shekaru, hidima ce ta ceton rayukan al'umma. Ungozoma ita ce mace mai kula da uwa da jariri musamman kafin haihuwa, lokacin haihuwa da kuma bayan haihuwa. Daga cikin muhimmancinta, tana taka rawar gani wajen rage mace-macen mata masu juna biyu. Binciken masana ya tabbatar da cewa rashin samuwar ungozoma na taka muhimmiyar rawa wajen rasa uwa har ma da jaririnta. A da, kusan kowace unguwa ana samun ungozoma. Ana kallonta tamkar uwa ga mata masu juna biyu ko kuma wata hanyar kariya. Har ma Hausawa kan yi mata kirari ta hanyar cewa ungozoma kin fi mai ɗa san ɗa. A da, ungozoma na dogara ne da gogewa da kuma magungunan gargajiya. Haka kuma, babu ungozoma yaran mata sai dai tsofaffi waɗanda suka ga jiya suka ga yau. A yau kuma, ungozoma tana samun horo ne a makarantu da kuma sashi-sashi na ilimin fannin lafiya. Sannan ana samun yawaitar yara mata a fannin da dama. Duka kuma burinsu ɗaya ne, kula da uwa da kuma lafiyar jariri. Ungozoma ba kawai aikin gargajiya ba ne, ita ɗin wata kyakkyawar gada ce tsakanin aikin lafiya na al'ada da kuma zamani. Tana daga cikin fitilun ceto rayukan uwa da jariri a kowane lokaci. Shin, ungozoma ta taɓa taka wata muhimmiyar rawa a rayuwarku? Wace irin nasara kuke hasashe game da samun yaran mata musamman 'yan mata a matakin ungozoma? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.